Ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah-wadai da yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar Saliyo. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta yi Allah-wadai da yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar Saliyo. ECOWAS a wata sanarwa da ta fitar ta ce abin takaici ne ganin yadda wasu tsirarun mutane suka yi yunƙurin yin juyin mulki da hargitsa zaman lafiya da dokokin kundin tsarin mulkin ƙasa a Saliyo. Ƙungiyar ta buƙaci a kama tare da gurfanar da waɗanda suka aiwatar da wannan yunƙuri haramtacce. Gwamnatin Saliyo dai ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 a faɗin ƙasar a ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwantar da hankalin mutane da kuma daƙile yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar. A safiyar ranar Lahadi ne mazauna birnin Saliyo suka ce sun ji ƙarar harbe-harbe daga aƙalla barikokin sojoji biyu da ke birnin. Wani jami'in da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce shaidun gani da ido sun tabbatar masa da cewa wasu mahara ɗauke da makamai sun fasa gidan yarin Pademba Road da ke tsakiyar birnin Freetown tare da sakin fursunoni a ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.